ga wani zobe ma insha Allahu na maganin kasuwa. Wannan zobe ne na dafa'i, wannan zobe ne na jalabi, wannan zobe ne na kasuwa ga 'yan kasuwa, zobe ne na kiran jama'a ga wanda suke harkar jama'a, zobe ne na samun manya-manyan kuɗaɗe waɗanda suke harkar kuɗi. Wannan zobe ne mai matuƙar amfani, mai alfarma ga wanda duk yake so ya ɗaukaka, ya shahara, ya samu dukiya mai tarin yawa, ya samu rufin asiri. Insha Allah wannan zoben za a yi amfani da shi. Wannan zoben yana maganin farfadiya ga wadda take da matsala irin na farfadiya. Wannan zobe yana maganin jinnu wanda aka gane kansu ko waɗanda suka rikice. Wannan zobe idan aka sa shi a gidan Allah da koda da matsalar iska, in Allah da wannan matsalar iska za ta kauce, in Allah da yadda suka zo lafiya za su yi kokari insha Allahu yadda aka fara amfani da shi lafiya, don Allah da wannan zobe za a gama amfani da shi lafiya, domin shi ma zobe ne mai matukar amfani. Wato zoben mu na 2000 in 1, ma'ana 200 in 1. Zobe ne da muka daɗe muna muku maganganu a kan shi. Dama mun yi shi don 'yan kasuwa da malamai da almajirai da sarakuna da alƙalai da 'yan siyasa da manoma da 'yan kasuwa. Insha Allah wannan zoben naku ne, kuma zai zamo mai matuƙar amfani gare ku insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, kuma insha Allah anan za mu kawo ƙarshen waɗannan karatuttuka naku. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai insha Allah ya taimake mu, ya haskaka al'amuran mu. Waɗannan abubuwa da muke muna roƙo Allah ya sa ɗora mana su a mizani dan alfarmar annabi Muhammadu. Ko kuma waɗanda kuke wannan gidaje muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya muku albarka. Waɗanda suka gwada yayi muna addu'a Allah ya sa su amfanar da 'yan uwanmu musulmi da kiristan. Waɗanda suka gwada bai yi ba muna addu'ar Allah ya kawo wani wanda zai yi musu. Waɗanda suka gwada suka samu jinkiri muna addu'a Allah ya sa jinkirin alkhairi ne. Waɗanda suka gwada da yi yayi muna addu'a Allah ya sa saurin ya zama alkhairi gare su, ya zama alkhairi ga waɗanda za su taimaka insha Allah.